Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin channel ɗin Mr. Minister Tech. A wannan ranar zan magana akan B network akan contract address. A bidiyon da ya gabata na ce zan kawo mana yanda za a yi adin ɗin address ko kuma wato wallet ɗinku ta zama irin tawa, har ya kasance kuna iya tura kuɗi na Polygon ko kuma ku iya swapping ko kuma ku iya send and receive. Domin duk wanda bai adin contract address ba zai ga wannan wajen ba. Idan za ka fara ziyartar mu, a danna alamar subscribe, a danna like, a sharing. Ina kawo abubuwa na faɗakarwa, nishaɗantarwa, technology da shauransu. Da kuma wayar da kai da yanda za ku kula da irin abubuwan nan. Da farko abin da za ka yi in ka shigo cikin B network ɗinka ya kasance ka zama active member kana yi, sai ka zo ka taɓa wallet. Before ka taɓa, dama na nuna mana hanyoyin da ake bi a yi connecting wallet wato ta web3. Wallet ɗin ta kasance Trust wallet ko MetaMask ko Shuffle wallet. Ya kasance dai web3 wallet kenan. Na nuna mana yanda za mu yi tun a farko yanda ake connecting ɗin wannan wallet ɗin. After ka yi connecting ɗin wallet ɗinka, za ka zo ka taɓa wajen setting, sai ka zo nan gurin ka zo nan ga wuri nan da ake ce masu account and security. Sai ka zo ka taɓa wajen wallet. A wannan wajen wallet ɗin ne sai ka taɓa Bend wallet. Sai ka je ka zaɓi wallet ɗin ka saka. After ka gama, abin da za ka yi ka sake dawowa ɓangaren wallet. Sai ka zo wasu ɗigo guda uku ga su nan, za ka zo ka taɓa su. Sai ka zo ka taɓa ga wuri nan an rubuta import token. In ka zo ka ga wato an rubuta import token, sai ku zo ku taɓa import token. Za ku same shi akan haka, wato za ku ga an rubuta Ethereum a nan. Ga wata 'yar alama nan a gefe. Sai ku zo ku taɓa 'yar alamar, sai ku yo ƙasa, ku yo ƙasa, ku yo ƙasa, sai ku zo ku zaɓi gashi nan wato Polygon wannan na farkon nan. Sai ku zo ku zaɓi Polygon. Sannan sai ku zo ku kwafo wannan link ɗin da zan ajiye muku, contract address kenan. Za ku zo ku kwafe shi. Za ku ga ya ba ku code haka. Ku je ku kwafo shi yadda zan ajiye muku shi. Akwai shi a ƙarƙashin comment section, akwai shi a ƙarƙashin wajen description inda na rubuta sunan bidiyo na ƙasa. Ku taɓa shi, za ku ga na rubuta muku ga link ɗin. In kuka kwafi ɗin shi, za ku zo wannan gurin ku yi pasting. Za ka ga ya ba ka good haka. In ya ba ka good kuma a nan zai ba ka 18. Kun gane? In ya ba ka 18 a nan kuma zai ba ka confirm. Kun gane? Waɗannan wuraren ku kula da su da kyau. Na farko za a zaɓi Polygon. Na biyu za a zo a yi pasting token contract address. Za ku ga ya kawo muku ma B network da kansa. Za ku ga ya rubuta muku B network. Kun ga gashi ya rubuta B network. Ga kuma a nan ya rubuta 18. Ga kuma a nan zai ba ku confirm. Kada ku kuskure wajen kwafi ɗin. Za ku ga ƙarshen shi yana da FA. Ku tabbatar da cewa kun kwafe shi yanda kuka ga na rubuta muku shi. A ƙarshe akwai FA. Idan kuka kwafo shi, sai ku zo ku yi confirmation. Already ni na riga na sa contact address ɗina. Na kawo shi ne domin ku da ba ku saka ba ku ga yanda za ku saka. Da zarar kun saka wannan contract address, zai ba ku damar send, zai ba ku damar receive, zai kuma ba ku damar wato swapping. Ma'ana swapping from dollar to Polygon ko kuma from Polygon to dollar. Ko kuma kowane irin abu kuke son ku yi swapping, za ku iya yi. Amma idan ba ku yi contract address ba ku yi adin ba, ba za ku iya ba. A nan za ku iya duba history na transaction ɗin da kuka yi da wasu abubuwa. Sannan za ku iya duba reward. Shi ma akwai recharge, akwai pin team, da dai sauransu. Sannan abu mai mahimmanci shine za ku ga duk abubuwan da kuka yi a nan ƙasa. Hakan yana nuna muku cewa yanzu wallet ɗinku ta B network ta zama active kenan. Abin da kawai kuke jira shine KYC da migrating. Allah ya sa mu dace. Kada a manta, zan ajiye link ɗin a ƙarƙashi. Wanda kuma suke WhatsApp group ɗinmu da Telegram, duka zan ajiye musu insha Allah.